Idan ana so a magance rikici ko ta'addanci kamar da irin wannan harkar kidnapping din da take faruwa, akwai wani theory wanda masu alhakin tsaron suke amfani da shi wanda ake kiransa dual track diplomacy. Shi wannan theory cewa ke matukar ana so a magance matsala ta tsaro to dole sai an bi wasu tracks guda biyu, ma'ana wasu hanyoyi guda biyu. Matukar ana so a kada yan ta'adda a ci galaba akan su to dole sai an bi waɗannan hanyoyi guda biyu a tare. Ana bin wannan hanyar kuma ana bin wannan a lokaci daya. Idan aka bar wannan hanyar to ba za a ci nasara yadda ya kamata ba. Haka nan idan aka bar wannan hanyar to ba za a ci nasara yadda ya kamata ba. Dole a haɗa su a lokaci ɗaya. Hanya ta farko da ake kira track 1 diplomacy ita ce hanyar yaƙi, ma'ana a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Kamar yadda ta wannan hanyar ne aka samu nasara akan ɗaya daga cikin gawurtattun 'yan ta'adda kwanan nan wanda ake kira Halilu Sububu. Kuma a wannan kwanaki ma muna jin labarin hoɓɓasa da jami'an tsaro suke, Allah maɗaukakin sarki ya taimake su. Hanya ta biyu kuma ita ce track 2 diplomacy, ita ce hanya ta sulhu, wanda wannan sulhu din a gefe guda gwamnati za ta kirkire ta, baicin kokari kuma da take yi na yaƙi da jami'an tsaro a gefe, ko kuma masu ruwa a tsaki masu faɗa a ji a cikin al'umma su ɗauki ɗawainiyar shi wannan sulhu din kamar malamai ko sarakuna ko su masu hali. Wato shi wannan tsari ko shiri na sulhu zai iya faruwa a ƙarƙashin gwamnati directly ko indirectly. Wato daga cikin 'yan ta'addan nan akwai waɗanda babu abin da zai kai su ƙasa ya danƙwafar da su face a yaƙe su a kashe su, amma akwai waɗanda da sulhu da tattaunawa a iya samun sauƙi da su. Duk wani ta'addanci ko banditry da ya damu ƙasa ake so a magance shi sai an bi waɗannan hanyoyi guda biyu a tare tukunna. A iya fifita wani akan wani ko a ba wani ƙarfi sakamakon yadda maslaha ta hukunta. Duk wanda ya bibiyi tarihin duniya ya san a shekara ta 1977 zuwa shekara ta 1992 ya san cewa ƙasar Mozambique hanyoyin nan guda biyu ta bi ta magance ta'addancin 'yan ƙasarta da ake kira Renamo, wanda daga cikin track 2 da suka yi amfani da shi na sulhu har malaman coci sun jagoranci wannan sulhu. Haka kasar Indonesia a shekara ta 1976 zuwa shekara ta 2005 gwamnatin Indonesia ita ma waɗannan hanyoyi guda biyu ta magance ta'addanci a kasanta da ake kira GAM, waɗanda suka tsiri ta'addanci a lokacin da suke so yankin Aceh ya fita ya ci gashin kansa da kasar Indonesia. Tsawon shekaru ba su daƙilu ba sai a shekara ta 2005 tukunna Allah ya taimaka aka yi amfani da track 2 na sulhu aka samu sauki. Kasashe da yawa sun yi amfani da waɗannan dabarbaru simultaneously kuma sun ci nasara, kamar kasan Colombia, Northern Ireland da sauran kasashe. Kai a Najeriya ma tika sadda aka yi amfani da waɗannan hanyoyi tukunna kafin aka ci nasara akan 'yan Niger Delta. 'Yan Niger Delta an yaƙe su sa'annan kuma an yi sulhu da su, ƙarshe dai sulhun ne ma ya janyo gaba ɗaya suka zauna lafiya. Yanzu baka jin ɗuriyar rikici a Niger Delta. Kuma waɗannan hanyoyi guda biyu su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi su kuma ya ci nasara akan kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi da su kafiran da suka zalunce shi, sa'annan kuma ya yi sulhu da su kafiran da suka zalunce shi. Saboda haka ba hujja bane a cewa sun kai makura wajen zalunci, wajen zubar da jini, wajen kashe rayuka ba za a yi sulhu da su ba. Manzon Allah an kashe masa amma duk da haka kuma ya yi sulhu. Saboda haka kullum abin da muke faɗi shine idan sulhun nan zai kawo a tsaye da zub da jini to babu laifi a yi shi. Shi ma alƙur'ani cike yake da bada shawari akan waɗannan hanyoyi guda biyu a rike su wajen kawo ƙarshen ta'addanci. So wani abin da ya man mamaki shine wannan bidiyo na wannan malami da naga ya fito wata ɗaya ko wata biyu da suka wuce. Na yi matukar mamaki sosai, ban yi niyan in ce komai akan wannan bidiyo ba, amma sai naga cewa jiya wasu shafuka manya kusan guda 3 zuwa 4 sun dora shi. Sai naga kaman ana so a dawo da bidiyon nan sabo. Na yi mamaki akan abun da shi wannan malamin ya tattauna a cikin wannan bidiyo, saboda a gabana aka tattauna wannan abun da yake faɗi. Ina wurin ni ga ne ba jiyau ba, kamar yadda shi ya je wannan wajen ni ma na je ni wannan wajen. Abin da aka tattauna a wannan wajen da shi wannan malami yake siffanta shi da zaman zagon ƙasa shine cewa ku malamai masu faɗa aji, ku malamai masu murya, ku malamai da al'umma take sauraro, kuna da contribution da za ku bayar domin a daƙile matsalar rashin tsaro a ƙasa. Aka tattauna, aka yi ittifaki, aka samu matsaya cewa tun da jami'an tsaro su ma suna nasu ɓangaren, wato su jami'an tsaro suna track 1 kenan, ku kuma malamai sai ku shiga track 2 ta hanyar yi wa 'yan bindigan nan nasiha da kuma kokarin kiransu su ajiye makamansu su zo su a yi sulhu. Idan Allah ya kaddara sai kaga cewa kamar da track 1 yake amfani, shi ma track 2 sai ya amfani. Sai kaga cewa idan wannan sakon ya kai musu, wasu su tuba, wasu kuma su ajiye makamansu, sai kaga cewa dukkanin hanyoyi guda biyun sun karfafi juna. Za su iya ajiye makaman nan da kowace manufa. Wani Allah madaukakin sarki zai iya tura masa tsoron Allah daga cikin su ya shirya, wani kuma zai ga cewa an riga da an ci karfin sa, in ma ya kashe shi za a yi, daga nan kuma sai ya tuba. to koma dai aka yi an samu sauki. Wallahi duk malaman da suka halarci wajen nan babu wani wanda bai yadda ya amince da wannan matsaya ta reconciliation ba. Kuma wannan taron ba taron yan izala ne kadai ba,
akwai 'yan izalan, akwai 'yan ɗariƙan, amma wallahi bayanan da ya a wannan wajen babu wanda ya ji daɗin wannan bayanan. Wallahi malamai da yawa a wannan wajen sun ce da ba dan zuwansu wannan wajen da jin dabarar da take cikin wannan al'amari ba, da kuma jin hikima da yake cikin ƙoƙarin a kira waɗannan 'yan ta'adda su zo su tuba kuma su aje makamansu ba, da jin irin tasirin da wannan kiraye-kirayen yake yi ba, wallahi malamai da yawa sun ce da kafin zuwa wajen ne wallahi ba za su aminta da wannan ba. Amma kowa da ya zo wannan wajen da ya ji hikinkimun da suke ciki, wallahi tallahi babu wanda bai amince ba. Shi yasa Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da ilimi akan sa kar ka tattauna akan sa, kada ka ce zaka taba shi. Amma kaga yanzu ya zo ya hure wasu mutane kunne, wannan bidiyo ya shi ake ana ganin cewa